KOWANE GAUTA, KOWANE GAUTA. KOWANE GAUTA ja ne idan ya shiga rana. KOWANE GAUTA, KOWANE GAUTA ja ne idan ya shiga rana. Dan da ba dan aure ba, Allah ya kika haife shi. Ni Sanatar Abubakar Sadiq na tsani talaka, ba na son talaka. Ina bacci na mai daɗi na ji wari yana wucewa a sai 'ya'yan talakawa ne suke zaune. Na shiga uku Audu, karka cutar da babana. Kin san laifin ɗiya yana iya shafan ubanta, haka kuma laifin uba yana iya shafan ɗiyarsa. Sai laifi ya shafi ubanki. Ko da giwa ta fadi ta wuce jan tsaki, in dai akan dije ne zan iya sadaukar da raina. Sabon labari, sabuwar fiska, sabon al'amari, cikin nazari da nishadi. Ƙayataccen shiri mai nisan zango daga Baiwa Films Production Movie. Jajirtattun haziƙan matasa masu hikima suke gabatar muku da sabon shiri mai nisan zango, makullin sirri. Ina mai baka shawara a matsayinka na ɗan talakawa wanda bai san asalinsa ba, da ka ajiye kanka a yadda Allah ya ajiye ka shawara. Makullin sirri kunshe da tirka-tirkar siyasa, zamantakewa cikin kunci da matsatsi, soyayya da tausayawa, cika muradi ko ta halin kaka. Yau a gaban ka zan yi wa 'yar ka fyaɗe, ba abun da ka isa kai. An sake kawo karan Audu yau kuma. Shi talaka kan bai da daraja a gurinka ne. Kina cikin damuwa. Wannan shi ake kira da makullin sirri, daga ni sai ke. Tun da ya da gaba ɗaya ɗabi'uwarsa ya canza, bayi da wani aiki sai dai ya yi rawa. Saboda taimako da zaka mu har sai na aikata barna, ba na bukatar taimakonka, na haƙura. Makullin sirri. Kada ki maida ni wawa wanda bai san me yake ba. Hannun karɓa, hannun maidawa. In hannu na aiki ban yarda ki mu'amala da wannan shashashan ɗan iskan ba. Shirin na ɗauke da danniya da zalunci, tuggu da sarƙaƙiya, katan-katana da muzurai, makirci da munafurci. Makullin sirri. Shirin na ɗauke da abubuwan al'ajabi da ban mamaki da hikayar gaske. Makullin sirri ya samu ƙayatuwar aiki daga manazarta masana aiki. Labari Lawan Bijada da Ibrahim Kaka. Tsara labari Ibrahim Kaka. Shiryawa Sadiq Gwaska. Mataimakin mai bada umarni Elnas Ajanda. Bada umarni Ibrahim Kaka. Makullin sirri zai ke zuwa muku a YouTube channel mai suna Gwaska Online TV. Makullin sirri yana nan tafe. KOWANE GAUTA, KOWANE GAUTA, KOWANE GAUTA ja ne idan ya shiga rana. Ja ne idan ya shiga rana. Ba ka tashi ba kamar na mutane auka. Me haka? Kana gani haka shine adalci? Ka same ni ina bacci a matsayina na yayanka kawa same ruwa. Ai wannan zalunci ne ai. Kai. Momi ka zaga? Momi ka zaga? Kura uba. Momi. Dan lele. Yaya. Me ke faruwa? Momi. Ba taba ka gidan nan. Wannan ne yake zagin ki. Ya ce me? Ya ce ke azaluma ce. Uwa, har ka samu bakin magana a gidan nan? Shiga daga ciki ka kwaso mai kayan ɗaurayen nan, da na fara nan da naka duka haɗa. Tashi! Shiga Allah ka bar har wani ka samu baki wai ba za ka yafe ba.
je ka wanke su duka. Kowane gauta ja ne idan ya shiga rana. Ku tausaya wa maraya, ku tausaya wa maraya. Took time to get you, took time to let you know. Try to forget you, you're unforgettable. It's 24 hours in a day, I think about you more than 24 times. Try to not think about you when you've been on my mind. I ain't got nothing for you in time. You always end up by my side. Through loving you, I need a time. I need a time. And I'm like, can I hit it like that? Like this, like that? You know. Can I kiss it like that? Like this, like that? Remember that? Love when it feels like that. I won't lie to you, no, no. Can I hit it like that? I've been waiting for you, I've been waiting on and on. Wato kuma ina fahimci ku kuna son awwal. To awwal da ni ya dace ba da ku ba. Ke kuma asuwa. Kare da gudun layya. Ke kuma fa daga ina kika fito? Sakatare. Matan awwal, kin aure shi ne? Awwal ba da kowace mace ya dace ba, da ni ya dace. Saboda tare muka yi makaranta wurin cin abincin mu daya. Komai da zamu yi wuri ɗaya muke da awwal. Ki manta. Idan kan ba ku jarabawa duk wanda ta ci. Idan nake so. Lawan. To da motar nan mu tafi. Go, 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 shorty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. Direba tsaya. Wa alaikum assalam. Aisha. Ya kike? To ba damuwa gobe zan zo gidan ku. Assalamu alaikum. Fatima. Fatima. So ya kike? Ba damuwa ke kam. Yanzu nan zan bi ta kofan gidanku kafin wuce fa. Ba damuwa ke kam sai na zo. My flow, my show brought me to go. That brought me all my
happy I made it. I'm that cat by the bar, toasting to the good life. You that faggot ass nigga tryna pull me back, right? My junk get the bumping in the club, it's on the... Abokina kenan. Ina ganin wannan ba wani abu bane wanda zai rikita ka. Abun a fili yake. Batu na mata da kake gani. Ko ba guda ɗaya ne ko wannan lamari ne na Ubangiji. Ina ganin kawai abin da ya fi kamar wa Allah zai. In ba haka ba za ka yi confused ɗin kanka, abubuwan za su zo su yi maka yawa. Ko ɗaya ne yana da kyau kamar Allah zai balle har ba. Kawai ka duba wacce ta fi son ka kamar wa Allah zai. Ni ina ga shi ne kawai shawara da wata ba. Ya na yadda da shawara. Ni gaskiya baka shawara ka bani mun kan da shi. Ai abokina mai amfanin zaman tare kenan. In dai ba za ka zo da shawara ba ma. Ina insha Allah wani abu a fahimta. Allah ya gama lafiya na. Mama, aye kun ji kiɗan mamar mu dai, kuma maman Salima. Ina samari da 'yan mata, da ma masu shirya bukukuwa. Kakarku ta yanke saƙa, Hajiya Hauwa, wacce aka fi sani da maman Saliha, da ke garin Mubi jihar Adamawa, hannun riga da Garba mai nama, kwanan kolere. Domin rakashewa da kuma morewa da ɓarjewa har da ma fasa ƙashi. Kuna buƙatan soyayyun kaji ko dafaffe, ko kuma dai doya kuke buƙata wacce aka soya kuma aka kwaba da kwan kaza, sannan kuma ga irin dankalin nan na turawa zuƙa-zuƙa. Muna ɗaukan nauyin cin abinci da kuma shirya liyafa na bukukuwa, taron birthday, bikin makarantu, ɗaurin aure, Senfort. Kawai ku kira numban waya kamar haka: 0800 38 Hajiya Hauwa, wacce aka sani da maman Saliha, a shirye muke tsab domin burge ku da kuma ƙayatar da tarurrukanku har da ma bukukuwa. Kada ku manta, mun ƙore mun ciri tuta ta wajen soya kaji na gida da kuma kajin gona, doya, Irish da sauransu. Ba mu tsaya nan ba, muna ƙayatar da duk wani taro da ake bukata da irin abinci na gida da kuma na waje. Malam barka dai. Ya kasuwa? Alhamdulillah ya yi. Sun kuma? Gode Allah. Wato wani matsala ne yake damuna. Ciki na ne yake yawan kumbura. Shi yasa ana yi complaint sai aka kwatanta min shagon nan. Insha Allah. Shi ne ke so ka taimaka min da magungunan da Allah ya baka. Allah ya taimaka. Tun da ka zo shagon nan insha Allah rabbi. Yanda wani fanci na ka zo nan kai ma haka za ka yi wani yaso. To don Allah ya taimaka. Insha Allah. Duba magungunan wadda za su karɓi masu kyau da Allah. Ba damuwa. Magungunan nan na waje ne ko? A wannan daga kasan waje ne ai. Yanda aka turo ka to haka nake so kai ma ka turo. Alhamdulillah.
yanzu ya zan yi sha su kenan. Dos na wannan raba shi uku za ka yi. Ɗaya da safe, ɗaya da rana, da yamma. Uku ya Ok, kare. so uku, na sha su uku ya kare kenan. Ya kare. To wannan kuma fa? Wannan kuma san shi za ka sha rabi. Ka gane? Da safe da ranar ka sha rabi shi kenan. Already ya riga ya kare. A wannan magungunan daga waje ne kenan. Wannan daga Saudiya ne da To karamin nan fa ya zan yi amfani da shi kuma. wannan kuma in ka zo kwanciya shi za ka rasha bawa ciki. Ba Ok, cikin yana kumbura ba. To shi kenan na gode sosai. Na gode. Ku gane abun saraka. Inda da niyya. To shi kenan. Na gode. Na gode ba. Kai ba ka turo wani insha Allah. Ba damuwa kai kam na gode ka da alheri. Ba da yawa ta shi. Amma dai. Barka da zuwa uncle. San da zuwa uncle. Ya gida. Lafiya kalau broda. Ya su anti uncle. Lafiya kalau. Ya Kamal. Lafiya kalau ai. Bari ka uncle. Ina son zo gida in gaida anti kuma yanayin customer. Gaskiya kai ba ka kyauta ba. Uncle mutane Jiya nan ina dawowa tana min complain wai ba ka son su. Ai abun da na san anti za ta faɗa. Kwana nawa ne? Bari ka uncle wallahi. Uncle wallahi ba laifi na bane shi ani kasuwanci ka ga wayannan kayan ma siya ga wani su daga Kano. Kayan ya iso daga Saudiya ya soka Kano ina dab da dama akan washe gari zan je gaida su ba. Sai ga shi kuma Allah ya kawo ka daman na riga na san anti za ta ce me yayi kyauta ba. Ina uncle. Ya su Kamal. Ya kyau. Zuwan kan nan na ji daɗi wallahi. Na ji daɗi wallahi. Sani shanin kasuwan ne ba. Shanin kasuwan ne ba. Babu yanzu shine nake tsoron ma in kira ta waya ta ga kaman a ni na ki zuwa. Ya kamata ka samu kafi. Yawa to nagode uncle. Ba damuwa na ake ciki. Nagode uncle. Na ji daɗin zuwan kayan uncle. Yawa thank you. Ani Allah uncle. Amma zama ga wannan abun ka kaiwa su Kamal. Khadija kenan. Me ke damun ki? Khadija ke. Ya kamata ki dinga sanar da ni abin da ke damun ki. Shiga damun ki ba tare da na san da ni ba. Lallai wannan yana taɓa. Kina ji ko? Ya kuma taɓa lafiyar. Sannan kuma ya taɓa lafiyar ɗana Awwal. Kar ki manta. Ke ce fa uwa a gare shi yanzu. Kuma na san ba za ki so ka shiga wani damuwa ba sannan kuma a ce ke da kanki kina cikin wannan damuwa na wannan abu ne wanda bai tsari ina jin ki babu abin da yake damuna illa farin ciki kasancewa mu kwana gida sai in zauna mu fara hira so ka ce za ka shin wannan farin cikin ne zai sa ki zo ki zauna ba ki magana kawai kina kallo nan haba Khadija ai ke shagurin ce lokacin ki ne wannan ki kwantar da hankalinki ina yaro nan ne ya fita fa kuma ya ce mu ba zai daɗe amma ina ga zai na daɗe gaskiya ina alfahari da ke yadda ke kula min da yaro nake mai da hankali akan shi Allah miki albarka hakika Hadiza ba zan manta da irin alfahari da ke min ba baki bambanta cewa shi din baki aife shi bakin da baki shi dan cikin ki Allah miki albarka kan ji ya batun magana da kika ce za mu tattauna din ina son magana da kai amma ba ai na rake da aikin sarauniya ce inda kike so a can za a yi hajiya babba tashi miji ba komai naki ne lokacin ki ne hajiya ku tausayawa maraya kowane gauta
Mama da wani. Na'am dadi. Haka mama da wani. Mama da wani. Ina so in maka tambaya. Ka san Aisha? Yar gidan Alhaji Garba? Ka san Fatima? Yar gidan Alhaji Mamman? Ka san Rabiatu yar Alhaji Sanusi? Ka san to a wani matsayi ka ajiye su? Ina son su. To shikenan, nan da sati biyu zan aura maka su duka. Dadi. Ka zo ka karbi kuɗi ko nawa ne, ka je ka fara shirye-shirye kawai. Ga shi ka ne. Yaro kai kace kana son yare ƴan matan suka ce wai sannan duka. Duka ɗin za ka aura ma, za ka gane kurinka. Masu kallon mu a wannan lokaci barkanku da shigowa shafinmu na Cindofin. Kamar kullum mu ne muke kawo muku daɗaɗa zafafa fina-finan Hausa wanda muke sa nan gaba za ku ga na Turanci. In Allah ya yarda muna buƙatar mu burge ku domin da bazar ku muke taka rawa. Duk abin da za mu in ba za mu burge ko ba amfanin mu shi. Saboda ƙara mana ƙwarin gwiwa muna buƙatar ku danna subscribe da wannan alaman ƙararrawa da kuke gani a ƙasa yanzu. Kamfaninmu na Cindo Film Production za mu na kawo muku mu ɗora muku sabbin fina-finanmu a duk sati. Kowane bayan kwana 7 za mu dinga sa muku episode domin burge ku masu